ta faru ta kare, in ji 'yan magana. Shekaru 8 na karatu a tsangayar Dogo Dan Daura ya zo ƙarshe. Ɗalibai sama da miliyan 200 ne suka samu gurbin karatu a tsangayar Jiki Magayi a shekara ta 2015. Kawo yanzu dai tuni shugaban tsangayar ya isa Daura bayan kammala tenuwa 2 ana murzawa. Shin ko da me za ku tuna a zaman ku a tsangayar Baba? Ni da jami'an ɓoye dai mun yi muku takawai. Ɗaliban Najeriya ne dai suka yi ta zanga-zangan dole a cire mai malfa saboda koren maki, amma 2015 kuma ya sauka ya shura kafa zuwa Otoke, Dogo Dan Daura kuma ya ɗare kujera. Aka yi ta shagalin sharholiya har da masu gudu su gudu. Baba Buhari ya ci zaɓe. Mai tsantsiya na zaɓa. Da kwana uwar daka ku haɗe ku yan barin nisa. Baba Buhari ya ci zaɓe. Mai tsantsiya na zaɓa. Da kwana uwar daka mu haɗe ku yan barin nisa. Don nuna iyawa da ƙwarewa, da kanshi ya dauki ragamar karantar da ɗalibai a tsangayar. Kowa a lokacin ya fara gyara zama, aka yi ta sakatata da baki. Lokacin ne baba ya shiga aiki da kwas na farko na hada-hada man fetur. Kwas ne mai zafi, amma da yake ya kware a iya karantarwa, baba yana zuba wuta yana yayyafa ruwan sanyi. Ni dai zafi ya sa na yi dropping kwas din lokacin, don haka ban sanya aka kaya ba. Ku ba mu labari ta comment section. Kwas na biyu da baba ya dauka shine dabarun saye da sayar da da'ami. Kwas ne da ya wahalar da ɗalibai maza da mata har da Hausa guy. Da ƙyar wasu suka haye, amma har yanzu wasu na da carry over. Ɗalibai da dama ne suka faɗi kwas ɗin tattalin arziki da baba ya ɗauka. Daidaiku ne a cikin ɗalibai sama da miliyan 200 suka samu A, kaɗan suka tashi da B, amma da yawa F aka ci, sai NE, let my people go. A ɓangaren practical kuwa, a ƙarshen tenuwa ne aka fara koyon shimfiɗa titin jirgin ƙasan Ikko zuwa Kano. A lokacin aka fara sanin makaman aikin titin motar Abuja zuwa Kano, kuma a tenuwa na biyun ne dai ya yadda a gwada titin jirgin ƙasan Kano zuwa Maradi. Shimfiɗa bututun gas na Ajakuta zuwa Kano ma a tenuwa na biyu aka fara gwaji, amma dai an yi babban sa'a dan ya gama gidan maza a garin Kano. Watakila an yi ta gaya masa cewa 'yan kwacen waya a Kano na neman gidan zama. Bangaren kwas ɗin tsaro da baba ya ɗauka a arewa sai dai mai baki da sweet zai iya faɗai. Ni dai baki na da gora tun farar safiya, da haka kada ne magana masu bacci da munshari su farka. Jarabawar ƙarshe da baba ya ba muka rubuta shine canji da fentin naira. Ɗalibai kowa da alƙalami, amma ya ja gefe ya shiru don ba wanda ya san abu rubutawa. A ƙarshe sai kotu ta leko ta windo ta ba mu satan amsa. Shekara kwana, wasu sun gama da survival certificate, wasu kuma profit booster certificate suka samu, wasu kuma cikin ɗalibai miliyan 200 suna ta fama da spill over. Ana ta zaton Baba Buhari zai samu rakiyan duwatsu da ihun alaraka taki gona, amma yanzu da red carpet da kalaman godiya za mu raka shi. Ɗaya daga cikin gwamman dalilan kuwa shine ranar yara ta duniya na ƙarshe da Baba yayi akan mulki, ya kattaba hannu a dokar kafa hukumar kula da almajirai da yaran kan titi na ƙasa, kuma ya yup ya naɗa namu alaramma dan alaramma Sha'aban Sharaɗa a matsayin shugabar hukumar. Turawa suka ce game changer, dama Hausawa sun ce ba farkon ba ƙarshen. Mu kam dai ƙarshen mulkin Buhari ta yi mai, saboda yara sama da miliyan 20 ne za su samu gatan da ya dace da su a ƙasar uwa da uba Najeriya. An yi hawa da sauka akan wannan doka. A ƙarshe dai kwalliya ta biya kuɗin ruwan wanka da soso da sabulu. Su Dr. Kakala Sakkwato da Aisha da Kula Darku har ya kiyama. Yanzu kuma fitila da kan famfo ya faɗa hannun fasihin ɗan Arewa. A yanzu aikin wanke hukumar tas ya haska ta a ganta ciki da wajen Najeriya na hannunsa. Kuma ba shakka mai kamar zuwa aka aika wannan karan. Alarammomi gwanaye da gangaren da almajirai da duk 'yan Najeriya, Allah ya taya murƙewa.